Wai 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 ya kuka nawan dabo lokaci yayi na kafa sabon tarihi a jihar Kano al'umar kananan hukumomi 44 sun gama shiri tsaf sun sha alwashin qur'un su kaco kaf na malam Saluhu Sagir ta kai ne dan ya zama gwamna karkashin jam'iyyar PRP mai alamar dan makulli da yardan Allah kanawa fadi suke mun gaji da rigingimin sara sukar rundunan dan Juma da dan Jummai a jihar Kano dan haka ku yi tururuwan fitowa ku zabi malam Saluhu Sagir ta kai shi kadai ne tulo bashi da abokin gaba a jihar Kano mai kyakkyawan tarihin mai yarda amanar makudar kudin aikin da suka yi saura cikin lalitar gwamnatin Kano jama'a baki ɗaya kafatan da kungiyar hankali daga dazare ta jihar Kano ta kai za su yi wa gidauniyar ƙuru'u domin magance tashin tashinar sara suka za a yi ban kwana da jagaliya yan ta da zaune tsaye ba su da damar baje koli amma za a samu musu kyakkyawar makoma shekara ta 2019 Buhari a sama malam Saluhu Sagir ta kai a jihar Kano wannan sako ne daga kungiyar hankali daga dazare ta jihar Kano da ke da shi ku zo da dauta mu na fi arfin mu ne jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu barkanmu da warhaka kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na daurin boye shirin da a cikin sa muka ce mukan tsuguna ne mu kwance wadansu kullakulle da muke ganin dai an yi su ne a boye kuma alhamdulillahi wani lokacin zaka ga an yi sa'a an kwance daidai wani kuma daurin sai kaga kunzugu ne ba kasafa yake dauruwa ba sai an yi da gaske amma alhamdulillahi yau ma zauran namu cike yake da malamai masana a fannin shari'a dan haka ba wai badan bada mata zan tayi ni kadai ba dole akwai wanda zasu dinga taro ni akwai kwantan maganganun mu na makon je da muka cin Allah yadda zamu kawo su a wannan makon kuma dama su malaman namu sai da suka saba laya suka kuma yi muku alƙawari cewa zasu dawo kuma alhamdulillah sun dawo Amina ce kawai tayi alƙawari ta saba ita ma mun yafe mata ko ce ni gaskiya ne muna tare da barista Sagir Suleiman Gezawa tun ma kafin lokacin ya zo ya shigo jama'a assalamu alaikum haka kuma akwai barista Ibrahim Cedi kai ma dai ba su dai riga ni zuwa ba amma dai shi ma dai ya zo akan lokaci gaskiya jama'a assalamu alaikum to masha Allah akwai batutuwa da muka basu kwantai a makon jiya batu na farko dai kamar to mun tsorata zamu ce ko kuma yaya dai mun dai jingine magana ko mun jingine saboda waɗansu dalilai daga hukumomi waɗanda kuma mun lura cewa akwai wanda baya nan zamu ji daga bakin sa alabashin an zo sai mu dora dan haka mun ji bukatar su ko roƙon su mun kuma ajiye wannan magana haka ne ko haka yau to akwai kuma batu da muka ce zamu tattauna akan sa na san kamar mun gama da magana Walter Onogen mun gama da magana ban sani ba ko akwai wani dan ƙarin haske ko jan hankali ko shawara da zaku ba al'umma alabashi sai mu shiga ai shawara bata dai wuce mutane su saurari abun da kuma kotu da kuma NJC za ta yi ba tunda maganar yanzu tana waje biyu kotu ma da aka je last ina zaton ranar litinin ne an nemi ta tsahirta ta ji abin da ita NJC za ta yi tukunna shine kuma dagawar da aka shine an ji an ce an yi musayar yawo an yi musayar yawo da alƙali da lawyer sai lawyer amma sun sulhu ta tsakanin su amma lawyer gwamnati ne ma mai shiga tsakani kan daidaita kuma su to alhamdulillah dama ai an ce sau daya dai tsakanin kwai da dutse ma ana agwada ba kuma wanda zai jikin sa zai ga masa sai dai akwai tambaya ɗaya da nake so barista ba sai ba ko Ibrahim ce ko Geza waye zai amsa min akan dai Walter Onogen din nan ni ne nake da tambaya amma watakila a karar da masu sauraro shin shi yanzu an riga an bawa wani ruko an nada wani shi kuma dakatar da shi aka ce an yi ba tsige shi ba ba cire shi ba alal misali tunda shari'a mace ce da take ba a sanin abin da za ta haifa kuma ba a sakanin a bangaren ashara ko ana sakanin ana da ana yin hasashi to shikenan a matsayin ku na masana da kuma watakila hasashi idan ta yiwu a ce ai an gano bai laifin ba duk dai kamar kuna cewa ai laifin dai kamar an yi amma hanyar da aka bice ai wannan tunda yana gaban kotu ba za a ce an yi kuma wai abin da nake tunani idan ta kasance a shari'ar ya dawo makamin sa zai iya yiwa kuma idawo din shi kuma wannan da yake acting isau kai kuma gidansa na jiya eh dama ai rukun kwariya yake acting ne kuma dama sadarar da aka yi amfani da ita duk da ba wannan sadarar aka bi ba court order ce aka bi ta dakatar da shi din sadarar da aka yi amfani da ita ai ta bawa shi shugaban kasa damar ya nada acting idan wanda yake office din ko ya gaza aiwatar da aikin sa ko wani dalili yasa baya occupying wato baya cikin wannan office din to an ce ya nada acting shi yasa nada acting kamar yadda muka faɗa wancan satin baya buƙatar NJC recommendation wato baya buƙatar shawara daga ita hukumar NJC shugaban kasa
kasa gwamna a jaha suna da dama kai tsaye sanar da actin zuwa tsawon wani lokaci in la iyaka dai bisa abin da ya faru a baya a tarihi zamu iya cewa dawowar tana iya zama dai bamu san yadda abin zai yi ya dawo ba mun ga abin da ya faru akan irin su salami da sauransu masu irin kujeru yawanci masu shara irin wannan da wahala kaga mutun ya shiga irin wannan yanayin ya kuma dawowa zaka ga yawanci suna resignation ko kuma murabus dai haka ko wadancan ma da aka fafare su sai suka fafare su farkon hawan shugaban kasa ai kaga yawa daga cikin su ma yawa kaga kamar su su Ademola ya dawo kotun amma dai abun bai yi wanda ya kamata ba dole sai hakura amma kan maka kaga case din Ademola INJC ta yi indictment din sa wato ta same shi da laifi amma da yawan su ai duk sun dawo in ka duba shi unguta da yake Supreme Court da Okoro da suke Supreme Court ai duk sun dawo sun ci gaba da zama gashi in gajiwa da ake ta reference da shari'ar sa wanda ita kotu har kotu appeal ta ce CCT ba kotu ma ba za ta iya sauraron tuhumar sa ba har NJC ta gama kaga duk sun dawo bakin aikin su in banda ita waccan da take tsayin shari'a har yanzu to Allah ya kyauta dinda dai ni ban sani bane in na gama malamai sai in ta jin tambayoyi amma wannan tambayar zan aje ta sai in na samu lokaci gaba wata kila ko amsa mana ita akwai wannan batu na cinkushewar kotuna zaka ga shari'a guda daya sai a shekarar biyar ana yin ta wata kila kaga ta faro tun daga karo magistry a ce an dauka ka kara wani abin ma sai kaga ku lauyoyi ku kuke hana ruwa gudu ku yi min aikin gafara zaka ga lawyer ita kawo ta nawi ita kawo BDOE a cikin shari'a yana cewa ai ba ai kaza ba ba ai kaza ba kuma da ya ce ba ai kaza ba ban sani ba in ma ne sabo dai Allah na tuba ko hada baki kuke da alƙalai duk abin da kuka faɗa sai alƙalai sai yadda yawanci duk abin da lawyer ya ga alƙali ko dan shi ma alƙalin yawanci tsohon lawyer ne wata kila ya san dawan garin na ga ba da star geza yana gida kai in dai fili fani ni ne sai ka ce Allah ka tuba yawa matan na tuba ai ba ta rasa miji ba to wannan matsala ta cinkushewar kotuna ku da kanku na san tana damu menene yake kawo ta ai wato matsalolin suna nan jingim da yawa wasu daga cikin matsalolin ina ji ana tattauna su a shirin ku na gidan Radio Freedom da ake da ranar litinin na manta sunan shirin na cinkushewar kotuna yawa kuma wannan dama ce aka bawa duk bangarorin da ina jin duk kowane bangarori sukan shigo cikin shirin suna fadarin nasu bangaren a dalilai din suna da yawa amma na farko bari in gyara dama ka tuba amma bari in gyara wannan magana da kace duk abin da muka fada alƙaliya da gaskiya in kaga wahalar da muke sha gaban alƙali hannun alƙalai wato fafatawa da ake yi kafin ka samu abin da kake so ba karama ba ce yes saboda alƙalan gaskiya akwai tsayayyu din kuma suna iya bakin kokarin su wanda kai lawyer akan kanka ma in dai kana da dan kunya ko dan wani abu zaka rika jin kunya yau ka roki wani abu gobe ka sake roka wani kuma dama ka roka jiya kaga da yadda ka samu zai wuya in ba dalili ya zama lalle ba ka dawo ka sake roko rokon nan watakila ana magana ne ko na neman uzuri a daga shari'a saboda wani dalili ko personal ne ko kuma ma na wani ka'ida ne na shari'a da ba a cika ba dalilai din suna da yawa amma har kullun ni ina fada cewa ba za ka dora wa mutum daya ko bangare daya kace shine responsible for wannan ba amma in ka duba zaka ga gaskiya system din namu yayi contributing tsarin da muke operating ya yi taimaka wurin yin wannan cinkoso na farko a inda aka cici gaba zaka ga kotunan nan ana wawware musu hurumin su akwai kotunan da shari'a laifi kawai take yi akwai kotunan da shari'ar haƙƙi kawai take yi akwai kotunan a Najeriya a kasashen da aka ce da muke magana akwai kotunan da na ga sai in ga naje kotu ma sai in ga an ce ai shari'ar laifi a ƙarshe za ta zo kanakinin ana ta haƙƙi da marriage division ma shari'ar ma rikirkicin aure da wayi bangaren su daban saboda haka dama wannan na farko akwai kwarewa na alƙalin dama sun kware a wannan harkar tunda shi suke ta yi saboda haka zaka ga lauyoyin ma da suke zuwa wannan kotu sun dau wannan bangaren expertise wato kwarewa sun kware a wannan area mu ko wannan gaskiya gaba daya yake dafa duka yake kowa ya master ne na komai kai gari mana lawyer ne kai sai case ne kusantace barkatai din gaskiya duk da license din mu ne ya bamu dama yin haka din amma system din da muke operating tunda kotunan ma haka suke in ka je gaban high court ita ce dai za ta yi maka shari'ar criminal case na laifi da yake under penal code wayannan laifuka da muka
sani na wani ya daki wani wani ya maru wani wani ya sace kayan wani wani ya kashe wani wani ya fadi wata duk wayannan laifuffuka suna nan a karkashin penal code to akwai kuma specialized offenses laifuffuka wato na kwarewa da suke kamar irin financial offenses ko financial crimes wayannan laifuffuka ne laifuffukan kudi kudi da zaka ga wato akwai kwarewa a ciki irin mutane da suke hawa yanar gizo din nan su karbi kudaden mutane ko harka ta banki ko wai to duk alkalai din da lauyoyi din babu wanda suke da kwarewa gara ma su wata kila lauyoyin EFCC an musu training akan wannan bangaren to amma gaban alkali dai za ku kuma ba da dama sai ka kake sake san nasu a ce an kora ko a ce ba su ce ba kwarewa akwai abubuwa da yawa so wata kila inda za a ware wannan bangare ya zamto kotunan nan an musu divisions daban-daban civil division criminal division criminal din za a sake raba shi zuwa wani bangare shi ma dizai taimaka a haka na biyu gaskiya aikin shari'a yana buƙatar fatsayayyen alkali dan mu nan da muke aikin nan na lauyanci ka san gaban alkalin da zaka je ma zaka zo da maganar wasa ba duk lauyancinka ka san kuma gaban wanda in ka je wata kila zaka iya samun yadda kake so to idan alkali din ya tsaya tsayin daka wani ma sai kaga lauyan yakan shiga i wani abu eh to wata a rasa irin waɗannan ma ko to ban san wannan ba eh ina jin ban san wannan ba dai amma ni abinda nake fada a gaban kotu a tsaya da za a tsaya na san yana da abinda za a tsaya a kotu wato lauyoyi din gaskiya muna da namu laifin abin uzurin da bai kai uzuri ba zaka zo ka ce a daga maka shari'a kuma saboda aikin da yake gaban waɗannan alkalai zaka ga misali a high court in zaka je a daga shari'a yau din nan muna February za a daga ma shari'a zuwa March karshen ta ko zuwa April wata biyu wannan fa a high court ma kenan in ka je court of appeal yanzu in sauraron appeal zaka yi last week na je this week ma na je amma in dai sauraron appeal ne ba wani motion ko wani dan karamin roko ba September ake baka rana daga yanzu February diddin da za a daga February a court of appeal so kuma supreme court yanzu suna bada ma ka gane suna bada 2021 to in ka duba wayannan abinda za nake gani na shawara bayan su kananan kotunan misali high court wato court of first instance tun san da suke sauraro an rarraba musu irin abinda za su sauraro wata kila an horar da alkalan da su ma'aikatan akan wannan bangare na biyu su wayannan kotun da suke duba wayannan wato kotun appeal su ma ya kamata a ce an rage irin cases din da suke zuwa gaban su gaskiya misali akwai case din da bai kamata a ce ya je ya taso tun daga magistrate wata kila misali madau shari'a court in ka je shari'a court in kai hukunci in baka gamsu ba za ka je upper shari'a court in baka gamsu ba za ka je shari'a court of appeal in baka gamsu ba za ka je court of appeal in baka gamsu ba sannan ka je supreme court to wayannan cases din sun zo wato an yi testing din su an mutum 1 2 3 4 rin 7 set sun duba su tunda in ka je court of appeal in ka je shari'a court mutum 1 ne in ka zo upper shari'a court mutum 3 ne in ka zo shari'a court of appeal mutum 3 ne in ka zo court of appeal mutum 3 ne to ya kamata a ce an tsaya nan duk kuskuren da yake ciki ya kamata ko duk wani kuskure da akai anan kai Allah ya saka an ya an gyara shi yawa to amma sai kaga da wanda shari'a da ta taso daga high court mataki biyu ne kawai samanta da kuma wanda ta taso tun daga waccan karamar kotu ita kuma za ga mataki har biyar ne zai duba ta to duk sun zo sun cushe ita wannan kotun sannan kuma ga cases yanzu da ake cewa yanzu kamar yanzu an shiga election petition duk alkalin da aka nada maka shi kotun zabe cases din sa fa jira za su har sai ya je ya dawo daga kotun zabe ka gane saboda haka in da halima kamata a ce irin dan su ma a ce a wani na musamman to su ma court of appeal din in ka je fa su wayannan cases din zabe accelerated hearing ake ba su wato sauraron gaggawa ake ba su yawa to duk wayannan shari'a da muke magana yanzu an daga kaza to duk za su dakata ne fa wayannan na zabe kuma da za su taho cinkus su ma da rigingimun su na jam'iyyu da suka taho su kuma za a fara bawa priority wato su za a rika bawa fifiko wurin sauraron su har sai an gama za gana shekara 1 su ma biyu sannan zaka ji an ci an clearing ko an gama maganar zabe sannan kuma sai a sake dawowa kuma regular ko cases na yau da gobe so matsalolin da yawa magana ta gaskiya an zaka dau bangaren criminal kuma magaran yan bincike bangaren advice daga wurin yan ofishin attorney general da sauransu amma barista Ibrahim ce din kai a ganin ka bayan shi kansa tsarin su waye suke kawo kaman suke zama matuƙa tuwon tulu wajen hana shari'ar gudanawa to kamar yadda barista Gezawa ya fara fada iya danganta wani lokacin zaka ga an samu daga rashin jajircewar mai shari'a kan kansa idan ya zamanto mai sakwasakwa ne to zaka ga an samu damar da za a zo a yi ta jan lokaci da bata lokaci wani lokacin zaka ga
wasu lauyoyin a shirye ma suke a zo ai shari'a amma kuma saboda kotun da suke gabanta zaka ga an tadagawa ba ai ba karkajin tausayin ma accuse bayan nan kuma wani abun shi kuma daga lauyoyin ga ga wani lauyan sai ya tare case 3 4 5 a rana daya duk inda zai je gaggawa yake yauya za a yi daga ya tafi wata kotun to sai kaga abin da bai kai ya kawo ba sai ya ce a daga masa wannan case din ya tafi sa bayan nan kuma akwai another issue wajen production na shi wanda ake tuhuma wani lokacin alkali ya shirya lauya ya shirya sai kuma a ce ba a kawo eh prison ba su kawo ba su ma hada su a cike kenan do factors ne da suke taimaka wajen wannan sannan kamar yadda dan fara tabo maganar harkar issue na charge advice daga office din attorney general kusan idan ka dauko abin zaka ga fisabilillah a yadda Kano take inda za a ninka mana yawan lauyoyin gwamnati ne yanzu ba za su iya fidin din Kano da abin da ake so ba wajen sun yi kadan kenan sun yi kadan saboda yanzu majority abin da yake faruwa a Karo a garin nan in ba case ne wanda yake da public interest ba amma ana ya ja hankalin al'umma in ordinary case ne mutun yayi shi ko wani robbery ko wani fiade da ba ai kwarorotan sa ba manyan dai laifuffukan nan to zaka ga an dauki mutun an kai shi magistrate court yana ta zuwa wani sai shekara 3 4 2 ba tare da an yi filing din charge ba dama wannan nake so in tambaya wani lokacin sai ga mutun har ya shekara 9 ma sai kuma ka ji an ce jiran shari'a yake eh to wannan yana daga abin da yake kawo shi ma tunkushewar kananan kotuna kamar su magistrate court zaka je magistrate court kaga suna da case kamar guda 20 ko 25 in ka dauko guda 10 ko 12 duk irin wayannan capital offenses din su sun zama manyan laifuka magistrate din ba za su iya daure ba eh ya zama zaka ga cases din sun zama musu alaka kai su ba za su saki mutum ba ana sakan mutum an ce a yi fiade ko yayi fashi za a tona gurin ku a shiga radio maybe mutum yayi ta aikin sa bai daga su to ai fiade kuma a saki to idan kuma suka bar mutum zai ta zama maybe bai ma yi fiadan ba zargi ne to amma an zo an wala da shi ba za ta yin shari'a ta gano zargi bane alaba shi ta ce ba za ta yi hukunci ba kwata-kwata ba ta da ka ce baka da hurumi to baka da dama ka bincika amma ba risa ke zama me yasa in an san shi kotu ba ta da hurumi kuma sai akai mutum yawa to abin da yake faruwa na farko dai babban laifi sai da DPP advice wato sai da shawarar shi babban lauyan gwamnati yawa director of public prosecution DPP shi kuma a karkashin officin attorney general yake yawa in dan sanda ya karbi ka ya ajiye ka yace zai ajiye ka ba zai charging ɗinka to court ba sai ya karbo DPP advice wannan dalilai da muka faɗa na jinkiri suna nan shi kuma dokar kasa ta ce kar ya ajiye ka sama da awa 48 sama da 24 maximum 48 inda akwai kotu within 40 kilometers radius dole ya kai ka kotu to saboda haka maimakon ya gujewa wannan karya dokar wanda tsarin mulki ne constitution ne ya bada wannan dama sai ya garza ya kawai ya kai ka holding charge kawai ya kai ka gaban magistrate court ya maka abinda ake cewa first information report FIR a karanta ma tuhuma shi kuma magistrate domin ya bada daman remand tunda shi dan sanda ba zai iya dauko ka daga wurin sa ya kai ka prison direct ba sai da court order dole sai da alkali saboda haka shi kuma alkali an kawo masa kawai saboda dalilin ya remand din kenan okay to amma me yasa ita FIR din yan sanda me yasa ba sa iya kaiwa babban kotu high court misali kana ita take da hurumi ba shari'ar babban laifi da FIR sai da charge shi kuma charge sai an hada case ba su da gaba daya su abin da yan sanda ba su da hurumin su suna yin charge to me yasa ba za su yi charge ba alabashi sai su mika mutun high court akwai bambancin kwarewa shi charge shi kadai yana iya jawowa a kori karar to idan ka barwa wanda ba lauya ba shine zai zo yayi charge ya fara karin nan sa suna da shi amma ba manpower ba su iya ba ba su iya bane ba su da yawan da za su iya aiwatar da wannan suna charge yanzu in ka duba case din nan yana nan a kotun nan zaton a Abuja ne amma Maryam Sanda da ake tuhuma da yawa aka ga police ne suke charge su kai tsaye su suka kai ta gaban high court to amma me yasa me zai hana ai ta kira tunda wani lokacin zanga a yanzu yan sanda da suke shiga akwai lauyoyi da yawa zaka ga sun shiga aikin dan sanda sun fito me zai hana tunda ku kuka san abin ku kuke ganin irin waɗannan masifu ku rika kirayi cewa irin waɗannan yan sandan a rika kai su sashin shari'a na yan sanda su rika yin cajin kai tsaye ana kaiwa kotu maimakon wannan matsalar da ake take faruwa watakila ko ragewa ne a yin da wato matsalolin da yawa su kansu yan sanda din watakila ba ma bangaren lauyoyin nasu ba bangaren operations watakila da suke bincike din da sauransu su ma na ganin kamar abubuwan ya musu yawa kamata yi a ce sanda za ma su kai ka case diary ɗinka ya zama ready
kafin wannan kwana biyun kafin wannan kwana biyun in an yi bincike tunda sana zuwa sana iya in sana so su ajiye ka ko ba ma capital offense bane ai sana zuwa magistrate record a ba su remand order su ajiye mutun ta bincike sati daya sati biyu za su je su samu wannan order amma kuma ba za su hada case diary din su ba randa misali za a je a kai ka kotun ma FIR ranar an yi tunda sana cewa ai duplicating case diary an yi duplicating case diary ya tafi DPP ko kuma a ce sanda za a kawo wa magistrate an kawo maka an kawo magistrate ma da case diary already to amma sai kaga an kawo mutun an ajiye shi sannan bayan wasu satittuka ko watanni sannan za a hada ma case diary din kuma mafi akasari gaskiya in baka da wani da yake tsaye yake bibiya ko yan uwanka ba su dau lawyer ba ko kuma ku yawo naku ba ku bibiyan abun to gaskiya abun shine mutun zai wannan shi shine wannan mutun zai wannan amma idan yawa in dai mutun ba shi da gata amma in da lawyer misali ana zuwa gaban wannan kotun ya san bata da hurumi zai nemi bailey kotu zata ce bazan baka ba ban da hurumi take zai nemi abin da ake cewa record na wannan kotun da FIR din sai je high court yana zuwa high court zai ce a bani bailin wani ya wuce awa 48 yanzu a tsare kuma ba a gabatar da shi domin dokar cewa tai ma wata biyu kafin ai masa charge in ba ai masa charge ba a sake shi to da ya je high court to barazanar cewa high court tana da hurumi zata kuma iya sakin sa ita take sawa idan case din da gaske akwai shaida a kansa zaka ga an yi gaggawa yawa kuma sannan ga shi lauya ba a dauka sa kyauta a sai eh amma yanzu akwai lauyoyi da yawa suna yin abubuwan nan info na sun dukkan kyauta amma nufi na dai ai tunda kuma ba kyauta ku ake ba ku alal misali bari baka ni ina da case study akan wannan yanzu currently akwai case din da na wani mutumi dan sandan ma baya nan an yi transfer Lagos na biya transport ya to daga Lagos yazo ya dauko case diary aka kawo wa mai shari'a shi magistrate din ita ta ba da order lalle a kawo saboda ta gaji da zama da mutumin da aka kawo sai ta ce ai later ai kwabarin later ta bada order a hada da wannan case diary din akwai wa ministry of justice idan da akwai case sai su tuhuma in babu kuma za ta daumata kuma kamar yadda dazu yake maganar cewa wannan bail application da za a yi filing a gaban high court shi zai sa a zo ai charge a gaban to bail application din da za a yi a gaban high court shine ma zai aika sako kai tsaye zuwa ministry of justice cewa akwai case kaza na wani su kuma daga nan tunda abu ya zo musu in ba su kokari sun shirya ba sun yi counter affidavit sun yi countering din wannan abin da ka fada a neman bailinka za a iya sakarsa tunda kotun tana da hurumi sai kaga an yi sauri an bada umarni cewa lawyer gwamnati kai lawyawa ne an yi assigning ɗinka wannan case to shi ma daga nan an hada shi da aiki saboda shi zai tafi wannan neman case diary din a gurin yan sanda su ma kansu lawyoyin gwamnatin da ake da su suna matukar shan wahala kafin su securing din case diary din har su zo su bibiye shi sannan su charge kaga abin da mu dan jingine wannan magana anan mu dawo wannan batu kuma na Kano na acting chief judge wato shugaban alƙalai na ruko shekara da shekaru a haka muke ciki tun lokacin da aka bawa Justice Patricia Mahmud har aka zo aka gangaro kan wannan wanda muke da shi yanzu shin kuna ganin ba wata illa a ce shi shugaban alƙalai ba ina nufin naje kana yi ka bane amma dai a ce ba tabbatacce bane a dan illa akwai ai duk sanda aka ce abu ba ka da cikakken iko wato kana zaman ila wakala to zaka ga karsashin ka ma na kai aikin wato baya da yawa gaskiya baka da karsashin saboda kana tunanin ma in wani tsari ne da kai wato ko wani policy ko wani reform kake so ka yawa tunda duk abin da zaka zo zaka ga wata kila akwai short term akwai long term zaka ce to nan da shekara daya ga yadda nake so in ga Kano judiciary akai to in baka da cikakken iko ka san wata kila ba kai ne ba gobe so ba zaka iya kawo wannan abun kullun a zuwan bari na aikin yau kawai in saurari kuma gobe so wannan mataka illa ne ba karama ba to a doka me ya kamata ya zama barista a doka ban ce dole ba ya kamata a ce an nada substantive chief judge problem din da muka samu shi tsarin mulki bai iyakance wani lokaci ya ce lalle daga rana kaza an aka rasa in aka zama acting dole ai chief judge ba to tsarin mulki bai iyakance wannan ba shine zaka ga ana ta renewal na acting ana ta renewal to kaga wannan ita ma wata matsala ce da ya kamata a samu gyara daga kundin tsarin mulkin Najeriya kan cewa idan chief judge ya retire ko kuma office din sa ya zama vacant to ya kamata a ce within so so period an nada substantive chief judge amma ko babu wannan abu babu wannan tanadin babu wannan dan haka ake zauna kawai haka shine babu wannan tanadin to barista Sagir
gezawa wannan ga halin da aka tsinci kai a ciki dole sai an tabbatar da chief joji sannan ya zama za a cire masa lambar acting daga cikin sunansa sannan ne kuma ya zama cikakke mai cikakken iko waye yake da alhakin tabbatar da shi to wato kamar yadda muka fara magana a lokacin da ake magana cire wancan alƙalin alƙale na ƙasa wato justice onoge tana kuni ba mutum ɗaya ne yake yi ba na farko idan muka dau misalin chief judge na jaha na farko akwai JSC wato judicial service commission ta state din ta jaha ita ce za ta fara zama ita ce za ta fara tantance waɗanda take ganin zasu za a nada ka gane saboda haka za ta tura wa ita kuma NJC wanda ita kuma ta ƙasa ce na National Judicial Council su kuma NJC wannan sunaye din zasu duba su bincika su tantance duk abin da ya kamata su yi akan su sai su turo wa gwamna shi kuma recommendation cewa muna recommending ka nada wani wani ko mutum ɗaya ko biyu ko uku hierarchy haka ya zaba a cikin su ya nada a matsayin chief judge to wannan shine turakun so kowa sai yayi nasa bangaren sannan zaka ce an nada to yanzu misali ai an riga an nada amma na ruku waye yake da ikon ice na tabbatar da kai kai ne tabbatacce wayancan turakun dai da aka yanzu wancan NJC ne zasu fara turowa tukunna daga wanda JSC ta tura musu shi gwamna fa da NJC ta turo masa to zai bi wayannan sunayen da ta tura masa zai zaba to yanzu ya riga ya zabi wanda yake akai mai sunan ka a bani da labarin NJC sun tura masa o NJC din kan ita za ta tura masa a ta kasa ta kasa ita za ta turo gwamna bisa sanin da nai in akwai laifi dai laifin NJC ne kenan za mu ci hadda JSC ka gane yanzu abinda na sani shi zama da aka so a yi na NJC wancan sati wanda aka samu matsala shi kuma chief justice yana da matsala aka ce ya dage wannan zama na NJC a wannan zama an so a zauna a tattauna hadda matsalar appointment na chief judge na Kano a ciki sai kuma aka sake dage wannan zama na illa masha wanda yanzu haka mun sake shiga to yanzu a ƙarshe me halin da muke ciki akan dangane da chief judge to abinda na sani ne halin da muke ciki sunayen wanda ake sa rai ai appointing a cikin JSC wato ta jaha kenan ta riga ta tura wa NJC yanzu NJC ake jira ta turo wa gwamna shi kuma ya tabbata shi kuma sai appointing in yi appointing shi kuma zai tura wa majalisa ita kuma sai ta confirming sai majalisa ta yi confirming shi ba shi yasa nace tara ku ne duk ko da ake rade radin gwamna ne bai ba laifin gwamna bane ba laifin gwamna bane gaskiya sai dai misali idan NJC sun aiko gwamna bai ba shi ne da masaya dora daga nan ne za dora gwamna ne amma yanzu ba laifin sa ba tunda ba matakin bai kawo kansa ba bai kawo ba kaga ba za ka ce gwamna ba za ka ce majalisa ba tunda mataki du bai kawo kansa to Ibrahim ce kaman wadannan irin matsaloli za a iya fuskanta idan aka ce shi chief judge acting ne to kamar yadda barista Gezawa ya fara fada zai iya yuwa akwai plan da kuma wasu abubuwa da yake so ya aiwata eh wannan na ga wasu abin da suke zargi shine kamar tunda gwamna yana daga cikin waɗanda za su tabbatar da shi dan haka tunda ba a tabbatar da shi ba kaga yana makale shi kuma gwamna zai iya amfani da shi yadda ya so wataƙila idan akwai wata shari'a da ake da gwamnati ko da gwamna to gwamna sai yadda yayi tunda wataƙila shi ma chief judge yana da buƙata kenan kaga a hannun gwamna wataƙila wannan zai iya zama abin da zai iya faruwa ko kuma a shari'ance haka ba ta iya faruwa ba a shari'ance zamu ce ba zai iya faruwa ba haka amma a dabi'a ta dan adam kuma wannan kuma kaga sai yadda mutun ya gyara zuciyarsa ma'ana hakan a mai yuwa yake da barka gida a ce da ya bada ansa yace a shari'ance hakan ba zai yi ba ko ba mai yuwa bace amma a dabi'ance tunda mutun dai aka saba masa laya aka bashi Qur'ani ya rantsi tsakaninsa da Allah zai kaza zai kaza zai kaza saboda haka in yayi aka san haka kuma wata kila sai dai in ko binciken kwakwaf ya bayyana da haka in ba haka ba ana kyautata zaton haka din ba mai yuwa bace illa iyaka ba mu sani ba sakamakon yanzu a Kano muna da za a iya cewa vacancy na high court judges wajen guda kusan bakwai ko sama da haka ba ai mana appointment ba mu sani ba ko rashin ba mu da chief judge ne ya jawo haka daga su can daga can kuma NJC ba su ne su aiko mana ba ai akwai approval dan bayan nan 2018 kafin ta kare ban san ko yayi lapse batun da yana faduwa ne a cikin shekara akwai approval na jin appointment ko guda uku ne a shekarar bara NJC ta ba da wannan approval din ina ganin wannan bai da alaka da chief judge to Allah ya tabbata mana da alkai kuma waɗanda suke so ne da alhakin hakan Allah ya ba su iko amin
idan muka kalli da akwai batun banga siyasa da ya kamata mu tattauna to amma ko ta sarkakiya ta shari'a dangane da kujerar majalisar wakilai ta tarayya a karamar hukumar birni karkashin jam'iyyar APC idan kun lura akwai turka-turka ta shari'a wanda farko aka bawa takara shine honorable Sha'ban Ibrahim Sharada amma daga bisani sai kotu tai shari'a domin shi honorable Muntari Shagg ya garza ya kotu ya ce bai yarda da wancan ba domin shi i tsaya zabe kuma aka zaba aka tabbatar a matsayin dan takara daga bisani kuma aka je aka yi sulhu a gaban mai girma gwamnatin jihar Kano kuma ya tabbatar cewa Sha'ban shine dan takara kotu ta duba tai shari'a sai ta ce Muntari Ishak shine dan takara to zuwa yanzu akwai wata doka ban sani ba ko doka ce ku za ku sassani ku za ku kai mai sauraro cewa duk mutumin da yake takara kafin wani lokaci yana da wani mukami na gwamnati zai ajiye itin karuwar cin takara da Muntari Ishak da Sha'ban ba a guji wani ya sauka daga kan mukamin nasa ba shin wannan ba zai iya zama musu matsala ba idan ma an ce daya daga cikin su ne ita zaban eh indai sun kare wannan doka zai iya zama musu matsala domin shi kuma wanda zai amfana da wannan wata kila wanda zai tsaya wata jam'iyya daban a opposition wato shine idan an gama domin wannan ya zama zai zama post election ne kasan akwai pre election akwai post election shi pre election har kullum rigima cikin gida ita ce yanzu wannan da ake suke yi a tsakanin su eh na waje koda yana ganin sun kare wannan dokar bai da ta cewa a ciki amma da zarar an conducting zabe to ya zama post election kenan to shine zaka je kuma tribunal kace ai wanda ma aka declare a matsayin winner bai ma cancanta ba ma tun farko domin ga electoral act ne maganan da kake yi electoral act ne ta bada kwanaki cewa ina zaton kwana 30 ne kafin ayi zabe zaka aje aikin ka in banda kamar gwamna ko mataimakin gwamna ko shugaban kasa ko mataimakin shugaban kasa duk sauran masu riko da matafin iko ko na aikin civil service so sai haka ko kuma appointment na gwamnati zaka aje domin ka fuskanci takaraka to in dai din duka ba su aje ba to wasu suna nan sun daren tarko ko ma waye ya ci din kuma anan in san gama rigimar taso ta cikin gida an bashi su kuma za suna nan za su kokarin su kwace tan an yi zabe to amma dukkanin su da honorable Sha'ban Ibrahim Sharada da honorable Muntari Ishak dukkanin suna ci gaba da gangamin yakin neman zabe mu ma anan muna ta jiyo tallukan su na takara duk kuma a cikin jam'iyya da sannan kuma kowa yana neman bigire ɗaya na takara ku a shari'an cewa kuke gani shine halattacci tunda kotu ta yi hukunci to shi kuma wancin yana ce aban yana ganin cewa to ai zabe akai tabbatar masa sannan kuma ya dauka ga kara a shari'ance a halin da ake ciki na yanzu wanda kotu ta bawa shine dan takara wannan shine magana ta gaskiya saboda normally mu lauyoyi idan zamu irin wannan shari'ar muna yin roko a kotu mu ce idan an soke karar wane a ce kuma wane ne saboda haka idan kotu ta tashi ta yi hukunci akan wannan prayers din da muka yi za a bawa INEC da jam'iyya umarni kan cewa lalle sunan wane za a bayar to amma shi Muntari Ishak din da kotun ta bar ba a bar sunan sa ba ma'ana mun ga sunaye sun fito daga INEC kun babu sunan sa to wata kila wani abu ne na administration wannan wato na harkar gudanarwa amma dai shi judgment na kotu musamman abinda muke cewa declaratory judgment wato judgment hukunci na furtawa hukunci kashi biyu ne akwai declaratory akwai executory shi declaratory kawai furtawa ne za a ce na ayyana ka a matsayin dan takara to shi wannan babu wani abu da yake dakatar da shi indai aka ce an yi shi to wannan haka yake har sai kotun da take saman wannan kotun kuma ta juya ta ce ba haka yake ba saboda haka idan shari'a yanzu wanda kotu ta bawa anan cewa shine dan takara to fa shine halaltaccen dan takara illa dai cewa shi kuma wancan shi ma yana sa ran cewa tunda yayi appeal yana ganin akwai kurakurai wata kila na shari'a idan kuma yayi nasara a appeal din sa to sai kuma a sake juyawa sai a bashi amma akwai wata magana du wannan nasarar da zai afil sai dai ya zamanto daga yau zuwa kwana 8 ko 7 din nan da za a yi zabe idan aka riga aka yi zabe idan aka zabe ran asabar yi nasarar sarar litinin to bai shiga fa general election ba kuma yanzu a dokance ba za a yi declaring din dan takara a matsayin sa na wanda ya ci zabe ba sai yayi participating a gaba daya process na election tun daga primary election zuwa general domin na taka gani a bayan Rotimi Amechi yawa ya ci primary election ya ci primary election a jihar general election ba sai aka zo aka declare tsar da shi kuma ya zama gwamna to wannan abun da aka yi na Amechi shi ya jawo aka yi gyara electoral act an yi gyara aka yi sa wani section yanzu da yace duk wani dan takara sai ya participate fetin gaba daya a process na election shi yasa aka ga duba da yadda ake pre election kamar ya zamanto yanzu ba shi da armashi sosai
duba da time frame wayanda dai Allah ya taimake su suka iya kwatowa kafin a general election to mutun sai zaka ga ya ba amma dai mutun ya tsallaka to gaskiya akwai case da ya faru aina I think kura ne ko na ina ne da wanda wan dan majalisa guda ɗaya yanzu da ake da shi a Kano na PDP kaga yan APC ne guda biyu suke ta shari'a har suka je supreme court sai supreme court ta ce to ai gaba ɗaya ma kai ba kai cancanta ba kai ne dan takara ba wancan kuma bai shiga zabe ba saboda haka a koma Kano a dauko wanda yake yazo na biyu a bashi to kuma sai aka yaka wannan tasirin wannan abu ne saboda haka wannan abu ne na jam'iyyu su za su zauna su yi wa kansu fada amma karin bayani akan wannan ka san shi akan wannan case din yanzu an aka tafi whatever ya faru azaka ga shi yasa magana da shi zango yake yi cewa dukkanin su kowa yana ka campaign din sa ai yanzu duk abin da suke activities ne na kowa ya nuna cewa ya shiga zabe yanzu ita takara ya danganta da kuma daga nan zuwa a buga ballot paper ko a fito da ballot paper aka sa sunan wa aka saka to duk wanda sunan sa ya hau shine kenan dan takara shine dan takara to amma yanzu kake magana cewa wanda court ta bayar kuma shine dan takara a dama mana idan court ta bada sunan ai yanzu tunda court ta riga ta bada umarni a idan shari'a shine dan takara saboda haka idan an yi zabe koda yanzu jam'iyyar APC bata janye sunan shishi a banda yake da yake INEC ba idan aka yi zabe kuma waccan kotun ta sake tabbatar da muntari ya sha wannan hasashe ne ba wai muna magana wani bane wannan hasashe ne to amma kaga INEC ba a turo APC an janye sunan sa ba to wanda kotu ta bawo shine dan takara duk wanda ko yanzu duk matakin da aka je yanzu kotu high court ta bawo muntari idan kotun sama da inda Shaban ya garzaya in ta ba Shaban to Shaban ne dan takara shine dan kire naje tugaciya da ce dai yace shi ma sai nan da kwana kaza ko saboda problem din idan aka yi zabe alal misali yanzu an bada sunan muntari shak yanzu INEC ta sa shi shine a ballot paper aka declaring din zabe aka ce shine yace bayan ya ci sai aka zo aka ce ai ba shine dan takara ba Shaban ne Shaban bai samu kujerar nan ba to jam'iyyar su za ta rasa ta sai dai a canza an kaman wannan abu ne wanda da su jam'iyyun suna da tsari yadda ya kamata su daidaita abin dan kar su jawo asarar kujera to da fatan jam'iyyar APC za ta ji wannan fashin baki na masana malamai masana a wannan fanni ta kuma yi kokari ta jawo ƴaƴanta ta daidaita su domin a samu maslaha har yanzu dai muna kan batun siyasa amma wannan kaga mun yi siyasa shari'a wannan zamu kawai siyasa zahiriya wataƙila in ka kula zaka ga yawan sare-sare da kwace kayan mutane in an yi gangamin yakin neman zabe ya ƙara karuwa matsalar yawo da makamai tsirara ita ma ta karu ko shekaran jejjen nan naga yadda aka fito da makamai da yawa kwanaki can da wata jam'iyyar ma ta nata ana gamawa a wajejen zuro din nan sai kuma aka afkawa mutane haka duk wannan dai abin za ga duk sanda kowace jam'iyya ba jam'iyya ɗaya ba duk wata jam'iyya in ta yi sai kaga kuma daga baya wasu ko suna cikin jam'iyyar ne ko kuma barayi ne masu neman dama za ga sun farwa mutane sun afka musu wannan iya nuna cewa har yanzu matasa ba su shiga taitayin su ba wajen kaucewa bangar siyasa wajen su guji wasu su yi amfani da su sun boye ayyan su sun ba su ofa ake cewa ko kuma kusun zo sun ba ku makamai so yawa da kwaya shin meye wani kira za ku yi watakila ko shawara ga matasan mu to gaskiya kafin kira ga matasa ni ina gani zan kira ga shi kansu shugabannin gaskiya shugabannin kalaman su da dabi'un su ba sa nuna cewa ba sa nuna sana san cewa ayi abin nan cikin lumana conduct din su dabi'a su gaba daya kuma muna magana ne ta duka bangarorin domin by the time kai ma ka ce wai ramu ko kake yi ai bangare kaza sun yi musamman issue din cire pastor din nan din naji maganganun bangarori majority guda biyu dai manyan siyasa sun guda biyu yawa din naji su a Kano da PDP din naji kalaman shugabannin su zaka ga duk wato kalamai ne da ba su dace su fito daga waɗanda kake ganin suna rike da madafin iko ko kuma suke neman a ba su dama su rike madafin iko ba domin waɗanda kake cewa su je su yi wannan abun fa ka ba su dama su je su yi kare jini birjini ne ko ayi musu ko su kai dai ta karfi kawai a biya ma bukatarka ko a sauke pasta ko ayi waye ko ai wannan ba daidai bane sannan su kuma matasa din ya kamata ina ta jin shirye-shirye iri-iri na fadakarwa gaskiya da kuma kungiyoyi da suke sassaka tallalluka iri-iri na gargadi da ake wa matasa ya kamata matasa su ma su yi wa kansu fada su san kamar yadda ka fada cewa su waɗannan da suke sa su din da suke waɗannan kalaman suke tunzura su su ina nasu ƴaƴan ko campaign din ba za ka gani da ko ma
akan state din ba inda za a tsatsare su ba za ka gansu ba wata kila ma suna can wasu kasashen waje suna karatu ko kuma suna jin dadin abin da iyayen suka tara musu amma ku kuma kuna nan an da baka dan abin da zai canza maka zai kusan maka kuma da hankali wata kila sannan ka zo ka sa rayuwarka a cikin hadari ka kuma cuci dan uwanka wanda kake zuwa ka zalunta wanda zaka kwangwasa wa kofa ka kwace masa waya ko ya taho da shi ma duk wannan azabar da kasar nan ake ciki yana cikin ta shi ma struggle yake fama shi ma ta kansa yake fama Allah ka dai sanya aka ya samu abin da ya rike din amma kai kuma kawai ka zo ka kwace masa ta karfi saboda kana ta kamar kana magana matsalar gaskiya ta shugabanci ce kuma matasa ba ilimi ba gyara makarantu ba malami sai ga dalibi ya gama karatun ya amma ya zama kamar yau makaranta shiga shintin kadangare dan haka in ya zo bai ci jam ba zaka ga ba shi da wani tsari illa kawai ya koma ya ci gaba da rike makami ko kuma ya je duk wanda zai biya ba shi 1000 ya sashi a mota shi kenan to Allah ya kiyaye Allah ya kiyaye ya kani da girmamawa ga mutane da matasa gaskiya yadda aka rika kuka shekaru biyu uku da suka wuce na cewa an shiga matsi an shiga takura an shiga ni abin yanzu sai ya bani mamaki yadda mutane suke fitowa matasa atika campaign dan dan siyasa ni da dan tani ne matasa su fushi su ga su zo su ga babu kowa amma yanzu suna abinda shugabannin da suke kai ko kuma masu san sa suke gani abinda suke sun yi daidai tunda mutane suna zuwa suna ilin din su idan wahala ake ba mutum mun yi to kaga an yadda da wahala a zo ai ta ni ina ganin yanayin da aka samu kai a ciki ya kamata a ce ya zama darasi kowa ya zamanto a zuciyarka ka san me zakai na daidai me ba na daidai ba amma matasa wani ya bar sana'a sa mara sana'a ya je ya karbi kwaya da makami ya zo ya tafi gurin taro a tuka in ka ga tukar abin zai baka mamaki zakai tsammanin cewa a ai dadi ake ji amma kuma sai mutane suna cewa ana shan wahala amma kuma duk inda yan siyasa su zo ana taruwa ana yi musu barka barka haka daga zarar sun gama mai tafiya Abuja ya tafi mai sai su ci gaba da abin da suke da man an ce kun yi daidai Allah ya kyauta akwai ma'alim labarin da muka yi dauka na makon jin shi ma yana daga daga cikin kwantar labarin da muka ce zamu dora a wannan makon batun kadariya ta dai ce za ta zo bata zo ba na batun irin waɗannan kamfanoni da ake budewa masu zuba hannun jari na arzikin dare daya to kamar ma iya cewa an yi sara akan gaba wannan kwana hudu da suka gabata bayan mun yi wannan rahoto ko kuma tattaunawa jami'an hukumar SEC Security and Exchange Commission sun kai mamaya kamfanin danta ta Success wanda nace muku shi yana nan akan hanyar goran dutse shi kuma din na STC Arewa yana nan kusa da mu a Sharada to sun je dai basu je Arewa ba amma dai sun je danta ta ba mu san dalili ba ko su STC suna da halastaccen tsari ne su danta ta dai an je an kai su maimi an kama ma'aikatan su goma an kuma rufe kamfanin an tafi da kayayyakin aikin su da na'urorin kwamfuta da POS irin abin na da ta kasa ATM ya ba ka ciro kuɗin ka kai sai duka an kwashe wannan yana nuni da cewa kaga waɗannan abubuwan fa suna nan amma kuma ba a kan ka'ida suke ba to tambaya ta anan shine shin me yasa hukumomi irin waɗannan ba sa daukan mataki da wuri sai an yi nisa tunda yanzu kaga ko anan suka zuba kuɗaɗen su da yawa yanzu kaga yaushe za a dawo batun kuma da musu da kuɗi kadariya ma ina jin ai ta ce tana tasu ba tana da kadariya to yanzu meye makomar kuɗaɗen mutane to wato duk abin da yake dama ba halattacce ba fa makoman sa dama akwai illegal contract da muke cewa wato in shi mu'amala dama ta farko ma doka ba ta da fuskar kallo a shari'a to fa is not enforceable wato ba za ka iya tabbatar da ita ba sai dai wata kila hukumomi masu binciken laifi idan suka bincika suka zargi laifi suka tabbatar da laifi su kuma suna da damar su yi kamar abin da ake cewa recovery wato duk abin da za su iya samu a dan bambaro abin da ya rage barkwashi a zo a dan rarrabawa wannan recovery dai wato abin da aka samu ko sai dai a tsatsa yawa saboda shi wanda kake tunanin yayi laifi baka ban masa kuma proceeds na laifin wato amfanin da ya ci na laifi so sai ka kwato wannan abubuwa to amma ya kunce tunda contract ne na laifi shi ma wanda izuba yayi laifin ke a ba lalle bane ai ba laifi shi zai zama an yau dare shi yawa contract din ce wato mu'amala ne muna magana civil case ne mu'amala ce kai ba za ka iya zuwa kotu kai kara ka ce nayi kaza a dawo mun da kuɗi na ba sai dai wata kila kamar yadda nace su hukumomin da suke da alhakin hakan sun bincika sun ga ba ka'ida din sun yi recovery kuma abin da suka kwato sun samu wani abu za su zo su bawa
waɗanda suka zazzaba hannun sa a tsatsan ka kuma ya isa kowa da umar da kudin sa ma faɗi lalle sai a ƙarshe me zaka ce akan wannan batu to abin da zan ce daman tun a baya mun faɗa kan cewa wannan mu'amala ce wadda mu wa iya sanin mu bamu samu asalin ta a shari'ance na addini ba kuma sannan dokar ƙasa ma ba ta da asali to kuma duk abin da ya rasa wayannan turaku guda biyu definitely mun san abu ne wanda komai tsayin da sai ya faro ƙasa zai rushe kuma sannan mutane in ka kalli mu'amala da kuma yanayin da tattalin arzikin ƙasa yake ciki yanzu kai da kanka ba sai an ga maka ba za ka ki shiga a ce ka bada kaza a ninka ma kaza a nan take ba wani bata lokaci mai yawa kaga abu ne wanda yake mutun a hankalce irin wannan mu'amala bai kamata a ce an shiga cikin ta ranya asara ba to Allah ya kyauta mutane dai da fatan Allah ya sa gani ya koriji domin irin waɗannan gurare ba a samu hannun mutun ya karba hannun jari ba amma dai ka tabbatar da register ta ko ina da ko ina tunda koda CAC sun musu register idan waccan sect din ba ta musu register ba to su ma dai haramtattu ne ko wata kila CBN kuma zai wahala kaga sun je sun samu irin waɗannan register tunda kaga in sun yi kaga zai su zama kamar banki ne yawa to Allah ya magance mana a ƙarshe zamu gargare da labarin kasuwar Kantun Kwari su ma an yi gine-gine a cikin kasuwar Kwari wannan dan gyare-gyare da aka yi to kuma sai aka ware gurin da za a yi police station da ɗakin hisba da gurin motar kwana-kwana amma sai aka samu dan su kusoshin gwamnati sai kuma suka je suka siyar da waɗannan gurare suka ba waɗansu aka yi dogwayen gine-gine wasu aka yi gidan wanka waɗansu aka cushe har da hanyoyi ma aka yi wasu gine-gine da ba bisa ka'ida suke ba alhamdulillah waɗannan bayan Allah ƴan kasuwar sun kai korafin su hukumar anti corruption kuma har ta duba ta je kotu ta ba da oda amma rushe gurin a shekaran jiya da daddare to shine mun nake ganin shin idan haka ta faru shi kamfani da aka ce an siyan masa ya zo yayi gini me mako masa shi kuma to wannan shine daurin boyen to kasan ya danganta da hukumar da ta bayar da izini aka yi gini na farko ban san wace hukuma ce take yin wannan allocation na wurin nan ba land ne ake yi ministry of land misali ta maka allocation daga baya aka zo aka samu cewa wannan allocation din baya da tushe ko yana da matsala a kansa sannan kai kuma har kana da izinin gini ka gina abin da ka gina to misali idan Kano da ce ta baka izinin gini Kano dokar Kano da ta ba da daman cewa in suka bada abin da suke cewa approval in error wato su suka bada damar ai gini to kuma daga baya aka zo bisa kuskure ne ko bisa san rai ne aka gano cewa bai kamata a bada wannan approval din ba dokar ta ce su za su yi compensating dinka value na su za su biya amma ka san fa compensation ana magana fa value of development ne saboda matsalolin da ake samu har kullun zaka ga wata kila ni aka bawa ni kuma dama da abin da zan bayar a bani na allocation wanda za a baka receipt zaka ga kudi ne da basu taka kara san kariya ba amma in ka fito da shi kasuwa kuma zaka sayar zaka ji kudi ne saba ba an sayar to sai kaga wani kila to amma kuma zaka ga irin wannan mutum baya rasa dan kunji ya ga wani je wannan office ya ga wani dan bashi wani to kamar abin da na faɗa dazu ne ban ga wannan ba sai wato abin da muke kallo din na takarda allocation da a ce ma zaka biya kaza kuma duk shekara zaka riga biyan gwamnati kaza misali iya wannan zaka biya misali in ka biya wannan sai kuma kaga mutun ya je ya sayarwa da wani kudi tsaba ba shi watakila abin ka biya 100,000 an baka allocation officially sai kuma kaje ka sayar da shi watakila miliyan 10 shi kuma ya saya miliyan 10 yazo kuma ya sake sa wata miliyan 10 ya gini to idan aka zo aka samu wannan matsala aka ce to ai compensating dinka to ita kuma hukuma kawai wannan ginin za ta yi compensating dinka ba ruwanta da kai kuma open market value na wannan filin dama land na gwamnati ne ta kuma ce ba na ta karbe ne ta karbe kayanta saboda haka sai dai wata kila in saya kai ka koma wurin wanda ya sayar maka dama akwai repudiation na contract za ku wato indemnity a ciki idan title din nan turns out to be defective muke cewa wato idan ya zamto ka mallaka mun abu sai kuma ka zo akwai dungushi a cikin mallakan nan to zan dawo ni kuma warware mu'amalan nan ne in ce ka dawo mun da kudi na yawa ba ruwan da asara ba ruwanka da asara kai in dai sai akai sai dai wata kila kuma asarar in wanda ba za a iya samu dama na ci abinci ne an ka gane ka sai da wuri an yi bukatu ba wata kadara ba wani to shari'a ce za ta yi ga halilla maka kuma ba kai ba ba kai to barista ce duka kafin mu zo kanka ga su ƴan kasuwar kwarin da su suka yi waɗannan wannan fafutuka har ta kai gabar da aka rushe wannan guri menene ya fara amma a takaice lokaci ya riga ya cin mana tunda watakila ai a iya cewa kun ci yakin to gaskiya ne ko kuma ka ce mun ci yakin ni mu da kai domin kai ne farkon wanda ka kwardata abin nan ka yada shi sakamakon mun gama tura takardun mu ko ina da ko wani korafi to dole ne mu godiya gare ka sannan mu godiya ga Alhaji Muhimmi Magajiri Mungado wanda shine wanda muka bashi a
rubuce al'umma da sa'annin mu da maiɗan da suke magabatan mu da kowa yana kallon cewar mun dauko dalaba gan mu zamu yi abin da zamu je zamu iya sa rayukan mu zamu iya sa komai namu abin namu da ba zai yi bane yau an waye gari cikin kankanin lokaci alhaji mu ya magajiri mun ga da ya dauko da kafarsa yazo iga wayannan gurare cikin kwana bai wuce biyar ba ya gama bibiyar abin da zai bibiya an waye gari da daren ranar alhamis aka zo aka bushe duk guraren da muke magana illa waɗanda suke tsakankanin dogon gini tunda shi wannan gini da aka yi na toshe hanya a dogon ginin nan tsakankanin gini da gini ne mota ba za ta daka ba muke da asaran Allah da shi wannan da hannu za zo a bude amma duk inda ake sabon ginin nan wanda ya shafi gurin faya sabu zai shafi kan hanya dukkanin sa a daren ranar alhamis din nan an rushe shi gabaki daya muke godiya ga Alhaji Muyi Gaji da gare ka kai ma Nasiru Zango dukkanin wanda ya dafa mana hannu a wannan al'amari muna godiya gare shi sannan muke kuma kira ga yan kasuwa duk sanda bala'i ya tashi zuwa mana na wanda ake wani abu nan nada nan nade zaka ga ana samu shi ne daga dan kasuwa zaka karbi kudin sa sai kuma a ce an ba da izini daga karamda kuma lokaci daya a zo kuma a ce an rushe wannan al'amari kaga mu muke samun matsala akan kin kanmu mu wasu mutane daga nesa wasu ma zaka zo labarin ma ba sa cikin kasuwar suka zo suka yi mana wannan aika na tare hanyoyin ruwa da gini akan kwata a yanzu haka muna sanar da al'umma su sani su kiyaye da siyan guraren da suka tabbatar ba su kaida yake ba bamu daina ba zamu ci gaba har tsawon rayuwarmu akwai tsofaffin badakala dake kaso ka tukuri wallahi zamu ci gaba da bi musamman layin ta ambu layi ne da wutar da yake kai tsaye kake kallo plaza daga shi mota take bi mutanen wannan layin za su ci gaba da bibiya da dafawa ire-iren kuma nasu don Allah dan Allah a ci gaba dafa da dukkanin wanda ya sani da irin kubarsa a dafawa al'umma da duk inda suke yayi barasa ayatu ai gai shine saboda duk wanda yake da hannu akan kujerarsa idafa wannan al'amari zai masa silar shiga aljanna a cikin wannan tafiya tamu da al'umma ake damar mana hankali musamman mu yan kasuwa ake cutar da mu kuma ake yi wa gwamnatin jihar Kano zaman kasa ga matsalar ana tsoron gobara kuma an yi gurin gobara a cikin kasuwa amma wasu sun zo sun gine sun siyar kawai sun sa kudin aljihunsu shin irin wannan me yake hadarin sa yana da hadarin gaske kuma abin da zai baka tsoro musamman ɗan shekarun baya Kano an shayin gobara kasuwanni wajen gudanawa suka yi a taino wannan gwamnatin daga karbarta zuwa yanzu an yi gobara da yawa unfortunately kuma maimakon mu ga ana bubbuda kasuwannin sai ake tunkushe su yanzu idan ka duba kasuwa kofa wambai idan ka taho ba ma ka taho a mota ka ba a ka taho a babur ko a kafa ma aiki ne kafin ka wuce in zamu je kotun koke ko wani guri sai ka ga ya zama wahala sai an yi sha talaitale to abin da nake so ne kari akan wannan baya ga cewa gwamnati ta sa an je an rusa an abin ya kamata a duba a ga su waye suke da alhakin yin wannan ba da wannan approval din na gurin tunda gwamnatin ai tun asali ita ce ta ce plan dinta nan masallaci ne nan police station ce nan gidan yan kwana-kwana ne to waye yazo yace nan ba nan bane kaga sai ya zamanto an samu authorities din guda biyu kenan wani yana bada nasa umarni masu authorities na gaskiya suna bada nasu umarni to rushewa kadai ba ita kadai ya kamata a kamo waɗanda suka idan akan wata kujera mutun yake shi ya ka a raba shi da ita bayan nan ma za a iya kai shi kotu a tume shi tunda cin amana ne yawa ya batun wannan batun cin amanar shin kana ga hakan a kalisi da ma wannan abin da ya faru na sun sai da guri aure shi ko kuma dai a bi su a tabbatar kuma an hukunta su dan a kiyaye gaba a duk abin da ake so a kiyaye gaba a ciki to ba zai tsaya a iya haka ba domin ka bar shi a iya haka ai wata kila shi wanda ya saya da wanda ya sa kudin sa duk da shi ma wakilin kasuwa ya faɗa shi ma da laifin sa ya dan yi ganganci wurin sa kudin nasa amma aka bar shi haka ya zama shine victim din kuma shi aka yi punishment amma idan ya zamto cewa su masu madafin ikon da indai bincike ya nuna suna da wani abu da suka yi na rashin gaskiya akai ai kiyaye gaba shine a ladabtar da wanda yake responsible for wannan duk da asani na san plan ana iya canza shi ana amendment na plan dukkan plan din aka yi shi su hukuma da ta yi dokar ce ta ba su daman cewa za su iya amending din sa su canza shi yawa za su iya dokar ta ba su dama gaskiya magana ta gaskiya amma har kullun ya kamata kamar magana da muka fara yi ne dazo magana ce ta amana tsakanin ka da Allah da kuma watakila nauyin da aka dora maka akai duk abin da zaka yi ka duba wato public interest wato menene interest din al'umma me zai amfana al'umma in ka yi shi ne dan amfanin kankanka ka canza domin ka san doka ta baka dama kai amending plan dinka sai kai amending plan amma ba wai dai amfana al'umma bane a'a wata abu ne da kai kuma kanka zai amfana to wannan kaga baka yi amfani da damar da aka baka da amana da aka baka daidai ba in an samu wannan kuma ya kamata a ladabtar da kai masha Allah to a ƙarshe sakan 30 amma za ka yi magana to alhamdulillah godiya ga mai girma gwamnati
shugabannin jahar Kano da Muhuyi Magajiri mun gadi shugaban hukumar anti-corruption da shi Zango da kuma ku waɗannan lauyoyi da duk mutanen da suka daddafa mana akan wannan gwagwarmaya da muke yi Allah ya saka da alkhairi kuma ƴan kasuwar kantin kuri musamman ƴan tebura ina kira a gare ku da ku kwantar da hankalinku duk mutanen da suke musu muku barazanar kora ko kwace muku guraren zama kun ga dai waɗanne suka yi abin musa san zuciya yau sun tabbatar da cewa ba gaskiya bane an ruguza Allah ya saka da alkhairi Allah ya bamu nasara muna nan akan gwagwarmaya ba za mu daina ba to masha Allah barista sai girgezawa mun gode kwarai Allah ya mai da ku gida lafiya barista Ibrahim Cedi mun gode Allah ya mai da ku gida lafiya kuma ƴan kasuwar kwari mun gode ana ce mana wakili ba wakilin kasuwa bane ba a wakilin layika kasuwa ne wakilin kasuwa yana tun a gwamnatancen sa aidan wannan tattauni mu wakilan kananan ƴan kasuwa muke gaya wa gwamna matsala to ba matsala mun gode kwarai amma da dinga jagorar tashar Ahmad Gazaliya Kubu da kuma wanda ya sada ni da ku Abba Haruna Idris Nasir Salisu Zango sunana nake muku sallama wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.